Assalamu alaikum ‘yan class, wannan shi ne darasinmu na a cikin littafinmu na darasin Hausa a sauƙaƙe, littafi na 1 da na 2. Za mu tashi a ma. Ma, mi, mo, mu, me. Ma, mi, mo, mu, me. Mama, mama. Omo, omo. Mubi, mubi. Mikiya, mikiya. Mami, mami. Mako, mako. Yami, yami. Mota, mota. Mita, mita. Murhu, murhu. Miki, miki. Migirbi, migirbi. Miya, miya. Mataki, mataki. Mamaya, mamaya. Mata, mata. Maye, maye. Kame, kame. Kamu, kamu. Mari, mari. Mamu, mamu. Mesa, mesa. Mariya, mariya. Mota, mota. Komo, komo. Mero, mero. Mutum, mutum. Mota, omo. So wannan shi ne darasinmu na yau, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu.